go. Bonjour. Hey, bonjour. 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 Menene kake gudura ina ta bosho bosho sai kace wanda na biyo ka zan cutar da kai ba haka bane ina ta bosho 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 tsaya wai me yake faruwa ne ne magana kudin hayar mitsami kudin gidan gidan gidansa da nake haya ka san har yanzu kudin musu ka bani a nuna kuma shikenan sai ka dinga guduna a a ba wai gudun ka nake ba abin da yake faruwa kudin ka san 150 ne ni kuma abin da yake hannuna yanzu 80 ne to kuma na san harin sa yanzu din da muke da shi din nan in yaji ba 150 din nan sai kai kan dai yayi sun bata to yanzu kai da bi tsawon ba naka bane yau ne kudin hayan nan ne ne kudin ka san 150 ne ni kuma abin da yake hannuna yanzu 80 ne to kuma na san harin sa yanzu din da muke da shi din nan in yaji ba 150 din nan sai kai kan dai yayi sun bata to abin da za a yi yanzu kaga saura 70 kenan ya kama ku to ka je ka same shi yanzu yana nan inda muke zama ka je ka same shi yanzu zo yanzu magana za ta warware zaka zo wurin yanzu insha Allah to shikenan insha Allah zan zo yanzu to madalla haba bosho amma saboda 70 ka dinka ka saboda kudin haya ka dinka gudu gaskiya ne wallahi ka je ka saki jikinka haba bosho yanzu sai ka ce wani wanda yake san mutum ka je ga nan 70 din me 150 din me yanzu zaka zo kenan yanzu zan zo zan warware in Allah din zo magana ta mutum wato madalla ka je insha Allah yayi na ƙara so sai ka zo ka ce ka da Allah ya saurara mun fa da ba komai yawa ba komai yawa Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bilami? Bosho. Eh? Wai dan Allah dan Annabi ina ka shiga ne? Wallahi bai zama ka sai ai dai hakuri. Ba magana mun yi hakuri ba. Kai dai ka sani cewa lokaci yayi na biyan kudin haya gidan nan. Kuma kai din nan fa me ga wani hali na ne? Wallahi. Ni fa bana san wasa akan harkar kudi. Na sani. To ai abin da yasa ni kudin ne ba su cika ba. Kaji abin da yasa nake to saboda Allah kudi ba su cika ba in ka zo ka kawo kai bayani ka san ba abin da zai hana ba abin da zai hana in dauka maka ai sun cika ma yanzu sun cika da ile ya cika saurare shi da ya tsaye da ile ya ce ina zuwa ya ce yana zuwa ya ce abinka bosho da ile nake bin kudi ko kuwa kai nake a ya ce in yi zuwa yanzu nan za a gama ai wannan tsakanin kai da shi to shi ke ai amma saboda Allah da Annabi bosho in ta yawon neman ka ta yawon neman ka rasa ka wallahi to wallahi assalamu alaikum alaikum assalam da ile ni muke magana da kai a tsoron Allah bosho a da ile yanzu nan muka da kai kace min nace maka abin da yasa nake gujewa bi tsami kudin haya ne ba su cika ba 80 ne a hannuna shi yasa ban zo ba sai kace min in zo gurin sa in ma zai tashi in ce ka saurare ka ba da 70 bane kace in kana zuwa magana ta wuce yanzu ma da ile kai bosho ni bi tsami ka san Allah wannan rabona da shi yau kusan kwana 10 kenan la ilaha har gidansa na je ne sallama da shi aka ce baya gashi da nan Allah billahi allazi la ilaha illa huwa yanzu nan muka ga dabba bawan Allah nan billahi allazi la ilaha to ai yanzu ka ga yanzu nan fa abin da ka ga to abin da ka ga in mafarki kake yi da ile in mafarki kai ko mafarki kake yi ne ni ka ga mudani ni zaka ce ka ga ababo shu sharrin da yanzu ya dawo dai sai mun sharri da ile to akan me zai cika magana don Allah wannan to wannan magana ta wuce kazo ka ce kazo ka bar wannan to kake ka hada hannu shi don Allah ka bar wannan magana kai jama'a bosho ya haji yanzu dai kuka rubu da shi ga yanda kuka yi da shi eh wallahi tallahi to yanzu abin nan nake so da kai eh kudin nan dai nawa ne ku eh gidan nan nawa ne ku shine Allah ka je ka ci gaba da zama a cikin gidan to wannan kudi da ba su cika ba eh 80 eh ka je kai amfani da su ka sai kayan abinci a gidanka to
duk lokacin da Allah ya hore maka alhaji ka samu kuɗi eh ka zo ka biya to ka gane to madalla alhaji abinda za a yi Allah ya saka na bar maka wannan abun nan yanzu to madalla alhaji magana tashin magana kuɗi a batta to wannan dai ga yanda kuke da dalili a shi ajin shi hutu to shikenan abun Allah ya ƙara Allah ƙara arziki a Allah ya ƙara to koma menene dai ni na yafa wannan kuɗi Allah ya ƙara arziki da sanda Allah ya hore masa wannan kuma ai duk Allah ya ƙara arziki Allah kuma Allah ubangiji Allah ka je ka sai kayan abinci a ajewo iyali kayan abinci kana shiga hakkin shi ni da Allah ina da uzuri kana neman ka ga mota magana to madalla kana madalla madalla in gidan nan ne ka ba shi madalla ba bakin ciki nake ban ta ka ba shi madalla Allah ya ba mu alheri sai na dawo ka zo ta magana ban za magana to sai ma ka cigarin nan ka ba shi ba gida ba menene kuma bakin ciki nake me ya bakin ciki dan Allah ka dauki garin nan ka ba shi a mi arziki ne fa mai arziki eh wallahi ki mizamba yau ina wani arziki a gurin mizami wato Allah da Allah da Allah mutun ne kai da mun shiga uku wallahi tallahi da Allah an da an san gidan Allah yanda zai dauki wani abu baka wani ina gani a ce gida ne da shi za a ji a ce rabon a fili yake yi kai ai da an shiga uku to ina Allah ba mutun ba wannan gaskiya ne Allahu akbar kabira wannan gaskiya ne Allahu akbar sarki kaje shi ita man din manje sai abinci in aji to ina ruwa na ina ruwa na kaje ka saya a gare kuwa umma da wano za ka je ka saya mana kuma gida dan Allah ya baka garin nan ai shine zai burge ni ba ya ce kaje ka zauna gidan haya ba ko ban ma gida gaskiya ne ai ban mu ai ya ban ma ai ban mu shekara guda ita fa heren da ga gida ma eh au sai nan da ka fa na gida ma yo shekara guda kace sai nan da fa na gida ma shekara guda kace ya baka gidan ko ya baka garin nan dan girman Allah ya baka garin nan to shikenan to dai su ja kace au dai su ja kace au Allahu akbar kabira Allah shine goni ai ne ba zai burge ni ba shi ke dore mun da iso kuma iso ke wanda iso eh yau gashi kaga mu hadu da kai gar da gar da ile ni da kai mu ka hadu ka ce mun zo gurbin Allah nan amma kaga wai ka zo da yake tsinanne ne kai kace ai wai baka ma san magana ba kai kaga da ile kar ka zajan a yan wuta kar ka zajan a yan wuta kai ne mu wuta in ba kai ne kuma hidimar sa ne ba wallahi kai kuma hidimar sa ne ba ni akan mun kai hidimar sa ne magana da kai baki da baki da ile baki da baki kake gudu da haƙin mutum baki da baki kake gudu da haƙin mutum to ai gashi yanzu nazo yace yaye mun da na turo ka ba to ai gashi ai bi godiya za kai mun to da banza ne godiya za kai mun da turo godiya banza ni akwai yanzu nake wallahi ai ne kunni sarki ji ba dan ni ba Allah da ba ayafi da ma na ce magana za ta mutu ba magana ba ta mutu ba ba ta mutu ba gurin ka ji ba ta mutu ba wallahi ba ta mutu ba wallahi magana ta wallahi ta lai ba ta mutu ba gurin ka ba an ce an yabe ba ya'yan baki ai da ban turo au ya'yan baki ai har abada ina dan mako zai maka abun arziki an raba ne ya dan arziki dan mako zai maka abun arziki yo Allah ya tuba ai dan mako ai dan zai maka abun arziki yo nawa kuma nan nawa kuma ke gudu kun tuka wannan gari eh mun tuka a kore mu ai za kore ku a kore mu ai za kore ku mu ga shegen da zai kore wanda ya fasa kai wallahi ta dai sai an kashi ka nan ba chat wallahi ka san Allah iya ka ta kwalli ni ba dan nan bane kadini in na kashi ka iya ka ta kwalli iya ka ta kwalli ICD police to shikenan to ni na rantsi da Allah in kashe ka ba abinda iyaka ta dai wallahi ko akai ni ICD wallahi mata da sai sun kama ka ICD ko abujin ko kwalli wallahi mata da sai sun kama ka me mata da da mutidi kai yo mata da mata da shi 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 ban ga yin wobi daga da tuliya an